Za a yi wannan sinnin ko kuma yaya? Ba wasu wani inda Wai wani wata ake zuwa Makka? Makka? Da Ramadan. Ba fara sikin ba. Mu da Ramadan ba. Wata umura ne ko wata zuwa? Zulkidda. Ashan ka kike. Wata Watan ka ciki. Wannan abun. Sai yanzu na tuno. Wai nawa ake sai da tantabara? Wai maza kwaila a cikin rake take. Wai jama'a ina daraktan ne? Ha? Darakta? Ya ake ciki? Waya za a ɗau sandin? Ina rake. Wannan sun da gani za ka ce. Kama. Wannan raken nan. Ba mu sana. Ga hannunka. Ga hannunka. Weti. Cikin ikon Allah na hau kan kanta. Wai shi rake da sanyi yake zaki. Gaskiya da karkuce ina santi. Ga wata tambaya na. Shi rake karkuce santi ba santi bane ba sai da sanyi yake zaki. Saboda tunda nake shan rake ni in ba da ni ban ma taba ganin rake ba sai da sanyi. Lokaci ya rake dai iya binciken da aka gaba da duniya in dai zaki kake so ka samu a rake to ka bari su lokacin sanyi Ya Allah gaske. wallahi bi zaki Allah bi.